wai yaran nan shi dan uwarsa ba shi da hankali tun ga irin shashan da na tarba shi a waje yana duk ya gaje har haushin sa nake ji abokaina suna gani suna cewa wannan dan uwana ne sai dai ba abin da zaki ne kawai kuma ya Allah su musu kawai addu'a anya ma ba kike ba bakin ki ake zuga yaran nan kuwa yake ƙara haukacewa saboda ba uwa ba uba kin fi so a gansan doya ko a gidan ayi kowa a danna kowa shine ko burin ki ni da ban ce ba iyakaci kinga yanzu haka kin gani ko kin gani ko na shaye-shaye na ajiye kayan maye yanzu sai dai yaye ba mugayen kawaye ba mugayen abokanai komai nake ina sanai gidani ne ke cefanai saboda na yi hankali a da gidanmu babu wanda ke ta nima ana yi mun kallon kamar mahaukaci ma yanzu ba gani ba na fari na yi kiba ni madana ta ba yanzu na bari bai fi ba ya kamata dan uwa ka daina shaye-shaye ya kamata yar uwa ya ajiye kayan mai daina shaye-shaye mu ajiye kayan maye mun daina shaye-shaye ajiye kayan maye to menene riba shaye-shayen ma abinda yakan iya sa ka zagi mama wallahi in baka fara bakar ka soma in kuma har ka leko ne masa ka koma wallahi ba na so ne ka yi nadama ko kuma ka tsinci kanka komar hukuma sai shirya walima a so a ci ganima tunda na riga da na yi yanci nima a da gidanmu babu wanda ke ta nima ana yi mun kallon kamar mahaukaci ma yanzu ba gani ba na fari na yi kiba ni madana ta ba yanzu na bari bai fi ba ya kamata dan uwa ka daina shaye-shaye ya kamata yar uwa ya ajiye kayan ma daina shaye-shaye ajiye kayan maye mu daina shaye-shaye mu ajiye kayan maye mu daina shaye-shaye